Assalamu alaikum. Na dai daɗa dawowa. To yanzu mataki na uku zan nuna muku wani abu a mataki na uku. Shi wannan wani mataki na uku, kun ga dai da farko na nuna muku yadda mutum zai yi ya rijista. Na biyu kuma na nuna muku yadda mutum zai shiga ya yi gyare-gyare. To sai mataki na uku shine yadda mutum zai je ya sako kuɗinsa ciki recharge. Yadda mutum zai recharge. To a wannan mataki na ukun fa shi ne mutum zai sa ido sosai. Idan ma mutum yana da dabara to zai iya ɗaukar ko biro da takarda ne lokacin da yake kallon wannan bidiyon, to sai ya rinƙa rubuta step ɗin ɗaya bayan ɗaya kamar dai yadda su ɗaliban ilimi kaga ya kamata su yi. To abin da za ka yi bayan ka zo ka shiga cikin application ɗinka, to kun ga za ku gani kuna shiga sai ka taɓa home ɗin nan, kana taɓa home zai dawo da kai nan. Idan kuka lura daga nan sama za ku ga wani guri an sa tax, ga na biyu nan an sa recharge, ga na uku an sa withdraw, ga share it. To abin da za ku yi in kuna so ku sako kuɗi wanda shi ne zai ba ku dama ku ɗan fara aiki. Shi kuma wannan kuɗi ya fara daga 1000 abin da ya kai miliyan 8. Saboda haka kowa zai sa iya ƙarfinsa. To amma ina mai ba ku shawara da mutum ya saka kuɗinsa sosai domin wannan abu ne mai tafiya kuma mai kawo arziki sosai. Suna la'akari da irin nauyin da kuɗinka da yake ciki sai su baka talla na daidai ƙarfinka. Manufa idan ka sa ƙaramin kuɗi za su baka talla za ka samu wani abu, to amma kai kanka ba za ka gane ma kana yin wani abu a matsayin sana'a ba. Wannan zai karya ma garkuwar ƙarfin hali sai ma ka rinƙa wasa da abu. Amma in ka sa kuɗinka mai nauyi, alal misali insha Allahu rabbi duk mutumin da ya sa naira 10,000 a cikin wannan program ɗin, to da yardar Ubangiji ƙarshen wata in dai ya bar kuɗinsa ba cirewa yake ba, to sai ya samu ladan aikinsa ya haura 10,000. Idan mutum ya sa 20,000 zai samu ladan aikinsa ya haura 20,000. Idan mutum ya sa 50,000 zai samu ladan aikinsa a wata ya haura naira 50,000. To kun ga yanzu kuka tsaya kuka kalli 50,000 a wannan zamanin, kun ga ba wani abin kirki ba ne, wacce sana'a za ka je kai da 50,000. To amma yanzu in ka sa ta a cikin wannan platform ɗin, insha Allahu rabbi aiki za ka rinƙa yi na minti 4 na minti 5, tunda shi wannan kamar game ne, yadda ka nace masa haka za ka rinƙa sauri. To kun ga Allah na tuba lokacin da aka je ƙarshen wata ma'aikaci ne kai an ɗan baka ɗan salarinka, to kuma nan ma gashi ka tura withdraw ka ɗebo naira 50,000 a madadin ka sa naira 50,000, to ai za ka ji daɗi. Sannan kuma 50,000 ɗinka waccan da ka sa fa tana nan za ka ɗora aiki. To ina mai ba ku shawara da ku sa kuɗinku sosai. To yadda za ka yi ka sa kuɗin naka, na farko ga wani guri nan an sa recharge. Recharge ya wuyanta wata tukunya ce ko kuma wani ɗaurin kuɗi ne, gashi na za ka gan shi ja. To sai mutum sai ya dangwale shi. To kana dangwalarsa to zai baka category na payment. Kun gani yanzu a nawa sai ya bani kawai payment, layin payment ɗin guda ɗaya ne, shine online payment. Sai ya ce min online payment, online recharge, sai ya ce min 1,000 naira to 50,000 naira misali, mu dai kaddara shi a haka. To in ka tashi gashi nan za ku ga an sa card and account. To ko da dai ya zo muku da category na payment ɗin kala-kala, domin yana zuwa kamar hawa 4 wani sa'in hawa 3. To lallai mutum ina mai bashi shawara to ya zaɓi wannan online recharge ɗin card and account. Manufa wannan sai mutum ya duba wannan da kuke gani a nawa, ko da ya zo muku payment ɗin kala-kala wani sa'in za ku ga by transfer by kaza, to sai ku zaɓi wannan card and account. To kuma mutum daman sai ya tabbatar ATM card ɗinsa yana kusa da shi. In yana kusa da shi kuma ya tabbatar cikin account ɗinsa da kuɗi. To saboda haka idan ka ya zama ready, sannan kuma wayarka layin da ake ma alert shi ma ya zamanto yana kusa. Na farko dai ATM ɗinka ya zamanto yana kusa da kai. Na biyu layin da ake ma alert ya zamanto yana ko dai yana cikin wayar da kake aiki ko kuma yana wata wayar daban. Lallai mutum ya tabbatar waɗannan abubuwan suna tare da shi, kuma ya zamanto cikin ATM ɗinsa da akwai isasshen kuɗin da yake sa ran zai saka a cikin wannan program ɗin. Daɗin daɗawa shi idan za ka yi wannan biyan ba lallai sai ka yi da ATM naka ba. Ko da kana da aboki kai naka baya a yi ma alert ko kuma kana tunanin ba kuɗi, to za ka iya aran na abokinka ko ma wanne irin banki ne, sai ka are shi sai ya zamanto shi wannan ATM ɗin akwai kuɗi a ciki.
manufa kenan. Ba lallai sai naka ba, za ka iya aron na abokinka ko kuma na wani shaƙiƙinka ko kuma wanda ya buɗe ma abin ka je gurinsa tunda shi yana da ATM ɗin sai ka biya shi kuɗin a hannu da hannu ka ba shi ɗan ladan aiki, saboda banki za su ɗan cire lada sai ka ɗan ɗora masa wani abu shi sai ya yi ma payment ɗin. Kowa ya kwantar da hankalinsa ya yi payment da ATM ɗinsa ba ka da wani matsala insha Allahu rabbi, domin idan kai payment ta wannan ɓangaren ta card by account to kamar kana ɗauko abu ne daga aljihunka na hagu ka zira shi aljihunka na dama, amma idan kai by transfer to sai ka je ka tura wa customer service shaidar cewar wannan kuɗin kai ka turo, kamar mutum ne zai turo ma kuɗi daga nesa bai sanar ka ba kuma baka da lambar sa, to kaga in ka ga kuɗi baka san wane ne ba dole sai mutum ya kira ka ya ce shi ne, to don haka ake yin biya ta wannan ɓangaren. To sai mutum sai ya taɓa shi haka, kun ga na yi tick a kansa, sai ka ce next, kana cewa next to kaga zai kawo ka wannan allon, shi kuma wannan allon a shi ne idan a cikin kuɗin da za ka biya akwai category akwai kalar sa ana manufa ga 3000 ga 5000 ga 10,000 ga 30,000 ga 50,000, idan a ce a ciki akwai irin biyan da kake son ka yi, misali sai kake so ka saka 10,000 kawai abin da za ka yi sai ka zo sai ka taɓa 10,000, a kana taɓa ta da ta shigo nan sama. Idan kuma abin da za ka biya mara ne manufa babu shi a ciki to sai ka goge nan sai ka rubuta yanzu kana so ka sa naira 22,000, to kaga za ka sa 22,000 sai ka taɓa ta kamar haka, to kaga ka sa sai kuma ka ɗan taɓa baya, kaga za ka ga wani guri nan daga ƙasa an sa express payment kuma daman shi da tick ɗinsa zai zo, so sai ka zo sai ka ga wani guri an sa daga ƙasa recharge amount sai ka taɓa shi, kana taɓa wannan recharge amount ɗin sai ka ɗan saurara to za su kai ka kan ainihin kamfanin da yake masu biya, to kun ga gashi ya kawo ni, yana kawo ni gashi yanzu sai a wannan biyan sun ce min wannan kamfanin na Opay payment check out ɗin shi zai biya wannan naira 22,000 daidai zuwa ga account ɗina da wannan kamfanin ya buɗe min. To saboda haka sai ka zo a nan ma in ka lura za ku ga an sa pay with card, ga kuma nan an ce pay with bank account, ga nan ƙasa an ce pay with Opay wallet. Saboda haka ina ba ku shawara ku rinƙa taɓa wannan pay with card ɗin, so gashi ni na taɓa, kana taɓawa kun ga ya kawo ku wani bango nan, bangon nan shine gashi na farko an ce card number, to ita wannan card number abin da take nufi shine wannan lambobin wajen guda 11 na jikin ATM card ɗinka daga gaba, to su za ka sa a gurin, kaga in ka taɓa haka to za ka zo sai ka sa, idan ka sa su lambobin nan kana gama sa su guda 16 nan, bayan ka gama sa su kamar haka to za ka zo nan gurin ga wani guri an sa card expire, to in ka duba jikin ATM ɗinka akwai expire date ɗin, to shi ma sai ka sa yanzu misali kamar zai lalace ranar 6 watan 6 kamar 2022, to sai ka rubuta kamar haka, sai ka zo nan gurin gashi an sa CVV, to wannan CVV ɗin mutane yawanci ba su gane ta ba, to ita kuma tana daga bayan ATM ɗin naka, za ka ganta wata 'yan dusu-dusun lambobi ne kwaya 3, za a gansu daga bayan ATM ɗin ba daga gaban ba inda wancan lambobin suke, to in ka juya daga baya za a gansu in kana bincika za a ga wasu lambobi guda 3 dusu-dusu, amma akwai wasu bankuna kamar yanzu bankin Polaris da dai wasu bankunan da ban sani ba, za ku ga lambobin su suna haura guda 3, to in kuka tashi kamar yanzu Polaris kamar wanda muka rinka aiki da shi kwanaki, za ku ga daga farko an yi lambobi guda 3 daga can gabansu an yi wasu guda 3, to na gaban guda 3 su mutum zai ɗiba, lambobi na gaban guda 3 su mutum zai shigar, su ne misali kamar haka, to kun ga ka shigar, kana shigarwa sai ka sauke, to ga wani guri an sa next, kana tashi sai ka sa next ɗin, to kun ga da yanzu ba wai lambar ATM ɗin na sa wani hawa daidai ba, to saboda haka zai ba ku wrong format card, to in dai ka ga haka to wannan lambobin sai ka zo sai ka gyara su sai ka sa wasu, misali yanzu sai ka saka wasu kamar haka, kana sassakawa, so kana gama sassakawa to shikenan sai ka je sai kai biya da su, kana zuwa nan gurin bayan ka tura ɗin idan ya haura nan gurin saboda tsaro shi yasa ba zan sako nawa ba, amma ko da na sako ɗin ma ba fa wani abu bane, bari ma ku gani manufa, yanzu dai kun gani ina saka nawa sai kowa ya lura, kowa dai sai ya lura ya gani sosai, ina sakawa, so wani tun da ina so in koya muku ne to ba wani abu bane, domin shi banki dan ka sa wannan
ko da wani ya ɗauka ba za a sakar masa kuɗi ba sai banki ya sanar ka za a taɓa ma kuɗi, ya turo ma da signature nan shine zai turo ma da OTP. To idan ya turo ma da OTP, idan ka ce ka yarda to sai ka ba da OTP ɗin naka. Yanzu misali gashi kun ga na saka, ina sakawa yanzu idan na ce next to kun ga ya tafi tunda na sa nawa daidai. To yana tafiya zai ma wannan sacin gashi nan sai ya ma gargaɗi kar ka kulle nan. To kun ga yanzu wannan OTP ɗin da kuka gani kun gan shi nan, please enter OTP send to your phone. To manufa wannan wasu lambobi ne kamar signature ka ce to za a turo ma cikin layin da ake ma alert. Su bankin ka ne suka ga cewar za ka yi wannan biya, to saboda haka za a turo ma da wasu lambobi cikin lambar da ake ma alert. Yanzu misali kun ga idan na koma nan, bayan na koma nan sai in taɓa message, ina taɓa message kun gan su nan gashi nan an sa GT Bank, ga wasu lambobi nan kun ga an turo min gashi nan ban ma buɗe ba. To kun ga yanzu daga nan gurin idan na tashi zan kwafe su, yanzu kun ga kamar nawa wannan 019542 ɗin, to zan je sai in koma bayan na kwafe su sai in dawo nan to sai in rubuta, ina rubuta su misali in dai na shiga su daidai to insha Allahu rabbi kana taɓa authorize, yanzu misali kana taɓawa to zai ma wannan yana juyawa in yace successful to in Allah yadda kana komawa cikin abinka, idan ka tashi in dai yace ma wannan successful ɗin to za ka rinka back har sai ka koma cikin ainihin dashboard ɗinka, kamar haka kana komawa kaga ka dawo cikin dashboard ɗinka. Kana tashi idan ka taɓa mine ɗin nan za ka zo ka tarar gurin ko da dai ya ce ma 0 to sai ka jawo ka ɗan yi refresh haka ka ja shi daga sama zuwa ƙasa kana ɗan jansa kawai za ka ga kuɗinka ya faɗo, to shi kenan ka yi biya. Manufa abin da ka saka kake ra'ayin ka saka da shi za ka fara, za ka ga daman shi ka yi biya to za ka ga ya dawo cikin nan, shi ma wannan daidai yake da account ɗinka. To wannan shine hanyoyin da ake biya, kuma in mutum zai daɗa kuɗi ko ba a buɗe take, yau ka sa naira 20,000 gobe ka ɗan daɗa samun kuɗi available bayan ka yi aiki za ka iya, ko kafin ka yi aikin gobe ne yau ka yi aiki ka sa 20,000 ka ga ɗan abin da ka samu, to gobe kafin ka yi aiki in ka gana da dama za ka iya daɗa 20,000 sun zama 40,000, to in ka yi aikin za ka ga abin da ka samu ribar ladar tallanka ya ninka na abin da ka samu jiya. Ko ba a buɗe take ka saka kuɗi lokacin da ka ga dama ka kuma cire kuɗi lokacin da ka ga dama. Saboda haka wannan platform ne wanda ake nuna ko da baƙon harkar nan ne, tunda zai rinka ganin kuɗinsa a tare da shi, sannan kuma idan mutum ma yana wani shakku, yanzu bankunanmu da muke buɗewa muke ajiye miliyoyin kuɗi muke ganin kamar sun tsira, to su ma wannan bankunan ba mu ma san manajan ba mu san ma'aikatan ba, amma mun yi imani kun ga hankalinmu a kwance muke ajiye kuɗi a bankuna ba mu ajiyewa a gida. To shi ma wannan haka ne, wannan tsaron da yake cikin nan ma ni ina kyauta zaton ya fi tsaron da yake cikin banki. To Allah ya sa mu gane, to daga kayi haka to in Allah da kayi recharging ɗin account ɗinka, to sai kuma a bidiyo na gaba zan nuna mana kuma yadda ake aiki insha Allah rabbi, zan ta yi mana har kuma inda za ka zo kai withdraw. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, sai kun ji ni a mataki.